abin mamaki 40 da baka sani ba game da azumin watan Ramadan. Na uku daga cikin su da na bakwai za su yi matukar baka mamaki, domin kuwa dukkan sanin ka da Ramadan abin da ya shafi addini da sauransu za ka yi mamakin ta akai baka san fiye da rabin abubuwan nan ba, musamman ma goman karshe. Sabida ka biyo mu dan jin su, kuma zai yi kyau ka hada da rubuta inda ka ji sun fi kayatar da kai dan kar ka manta. Na 40 akwai kimanin mutane sama da biliyan 7 da miliyan 700 a yanzu haka a doron duniya, kuma kaso 22 daga cikin su wato kimanin mutane biliyan 1 da miliyan 800 musulmai ne, kuma suna azumin wannan watan Ramadan din. Masha Allah, fatan Allah ya kara musulunci daukaka, amin. Na 39 Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumin Ramadan 9 ne kadai a rayuwarsa, kuma dukkanin su a Madina, domin Allah subhanahu wataala ya fara wajabta azumin Ramadan ne a shekara ta 2 bayan hijira. Na 38 bincike ya nuna kasashen musulmai akan samu raguwar aikata laifuka, rigima da sace-sace a watan Ramadan da kaso mai yawa. Na 37 wannan shine azumin Ramadan na 1432 da musulmai a fadin duniya ke tun bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa daraja da wasila, amin. Na 36 Allah ya ambaci kalmar watan Ramadan sau ɗaya ne kacal a cikin Qur'ani a aya ta 185 a suratul Baqara, yayin da kalmar azumi kuma aka ambace ta kusan sau 13 a Al-Qur'ani. Na 35 a Ramadan lokutan bude bakin musulmai ya rabu zuwa gida biyu ne, na sunni da na shi'a. Mabiya sunna suna bude baki da zarar rana ta faɗi ko an kira sallar magariba, yayin da mabiya shi'a kuma ke bude baki ne kadai bayan bayyanar duhun dare sosai. Na 34 watan Ramadan akan kira shi da suna Ramazan, Ramadan ko Ramadan a yarka daban-daban. Na 33 bincike da mata sukan bata ninkin awannin da suke batawa a kicin wajen yin girki a Ramadan, duk a kokarin ganin an mayar da yunwar da aka sha da rana. Na 32 a wasu kasashen musulman idan mutum ya je restaurant a watan Ramadan da rana ba za a siyar masa da abinci ba har sai ya nuna ID card ɗinsa, don su tabbatar da ba siyarwar da musulmin da baya azumi abinci ba. Na 31 bincike ya nuna mafi yawan yaran da ake haifa a Ramadan sukan kasance masu ibada da tsoron Allah. Na 30 masu shafukan yanar gizon fina-finan ba sukan koka da cewa duk Ramadan sukan samu raguwar masu ziyartar shafukan nasu da kaso mai yawa, saboda musulman da ke azumi ba sa kallon fina-finan batsa a Ramadan. Na 29 wani bincike ya nuna kasashen musulmai akan samu karuwa hadirin ababen hawa akan titi a Ramadan saboda jigatar azumi musamman da yamma. Na 28 musulman da ake kiransu da suna Ramadan an haife su ne ko an sa musu sunan ne saboda fatan su yi albarka kamar na watan Ramadan din. Na 27 abin takeici wani bincike ya nuna kusan kaso 80 na mutanen da suke tuba daga zinace-zinace da shaye-shaye idan Ramadan ya zo kan koma aikata zunubansu bayan sallah. Allah ya kara shirya mu, amin. Na 26 duk shekara Ramadan yana farawa kafin cikar kwana 10 ko sama da haka na shekarar Bature, saboda lissafin watannin musulunci lura ne an gina su ne akan kwanakin wata. Na 25 abin takeici kungiyoyin yan ta'adda irin su ISIS sukan kara yawan kai hararan su a Ramadan saboda a cewar su watan Ramadan wata ne na jihadi, fatan Allah ya shirye su. Na 24 azumi ne kadai ibadar da Allah ya ce nasa ne shi kadai, kuma shine kadai ya san sakamakon ladan mai yin sa saboda girman sa. Na 23 watan Ramadan ana masa lakabi da watan Alqur'ani saboda a cikin sa aka saukar da Alqur'ani daga al'arshi zuwa sararin duniya. Na 22 idan mutum na iya yin jima'i a dararen Ramadan hakan na nufin da yana da karfin sha'awa da libido mai yawa. Kana yi da mana a comment. Na 21 ka san koyi mana like din bidiyon nan ko shi a cikin Ramadan zai iya sawa ka samu tarin ladan taimakawa a yada aikin alkhairi, kai ko me zai hana ka yi. Na 20 kalmar Ramadan kalma ce ta Larabci ta samu asali daga kalmar Ramida ko Arrama da take nufin zafi, kishi ko matsatsi a Hausance. Abin da yasa kalmar Ramadan take nufin hakan shine Ramadan ana yin sa ne yawanci a lokutan bazara ko zafi a kasashe da dama. Na 19 bincike ya nuna cika cikin da mutane ke yi fiye da kima bayan shan ruwa na iya jawo cutar diabetes, saboda haka mu kiyaye mu daina cika cikin mu fiye da kima bayan shan ruwa. Na 19 akan shirya shan ruwa fadar White House din America duk Ramadan, wanda Trump ne kadai shugaban da ba a yi da yawa ba a lokutansa saboda kin musuluncinsa. Na 17 idan mutum ya aikin lada a Ramadan yakan samu ninkin lada, haka ma wanda ya aikin zunubi yakan samu ninkin zunubinsa. Na 16 daren da ya fi kowanne alkhairi ya kuma fi watanni 1000 alkhairi wato daren Lailatul Qadari yakan zo ne a goman karshen watan Ramadan kadai a duk shekara. Na 16 wani hadisi ya ce hamami ko warin bakin mai azumi shi ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala fiye da kamshin karan almiski. Na 14 bincike ya nuna kaso da yawa na mata ba sa azumin Ramadan gaba ɗaya saboda jinin hayar da yake zuwa musu duk wata. Na 12 mutumin da ya sha ko ya karya azumin sa da gangan kan fara sa shine yin azumi guda 61 da ya sha din a jere bayan sallah. Na 11 gidauniyoyin musulunci sun ce sukan samu ƙarin masu kawo taimako da kusan kaso 50 zuwa sama idan Ramadan ya zo. Na 10 akan ɗaura kafiran aljanu da shedanu a cikin Ramadan don musulmai samu damar yin bautar Allah da kyau. Na 9 buɗe baki da dabino sunna ne mai ƙarfi kuma abu ne da yake da matukar alfanu ga lafiya sosai. Na 8 ƙananan yaran musulmai sukan yi ƙananan azumi kala-kala kamar irin su azumin kwano, azumin randa ko rabin azumi, duk a kokarin ganin sun koyi azumi kafin su girma. Na 7 annabi Adam alaihi salam shine annabin da ya fara yin azumi a duniya, amma wasu malaman da sun ce annabi Ibrahim alaihi salam ne. Akwai dogon bayani akan hakan da zamu yi a gaba. Na 6 idan mutum ya mutu a Ramadan ana yi kyakkyawan zaton aljanna saboda kofofin aljanna ana buɗe su a Ramadan, ana kuma rufe kofofin wuta. Na 5 idan mace ta samu ciki a Ramadan to za ta haihu ne a Jumada
Jumada Sani ko Rajab na shekarar gaba. Na 4, a Ramadan idan mutum ya ciyar da mai azumi ko da kwatankwacin barin dabino ne zai samu ladan kamar na mai azumi ne. Na 3, Ramadan shine wata na 9 a jerin watannin musulunci kuma mafi girman su. Na 2, manyan abubuwan da suka taɓa faruwa a Ramadan sun hada da faruwa da nasarar yakin Badar, rasuwar Nana Khadija da Nana Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fatahu Makka da sauran wasu ababen tarihin da yawa. Na 1, akwai tambayoyi guda 10 da baka san amsar su ba. Taɓa nan dan kallon bidiyon da amsar su take a ciki. Tambayoyi ne guda 10 akan maniyi, jima'i da istimna'i a Ramadan da duk musulmi ya kamata ya sani. Sabida haka ka kalli bidiyon yanzu. Idan kuma ka riga ka kalle shi to duba wannan bidiyoyi. Akwai wanda ba kalla ba a cikin nasa. Bisalam.